Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsokaci na yau tambayoyi ne ga Dr. Abdullahi Sala Pakistan, wato shugaban kungiyar Izala reshen jihar Kano da kuma ita kanta kungiyar reshen jihar Kano insha Allah. Kuma tambayoyi ne kamar yadda na san mai sauraro kila har ya riga ya hasaso waɗanda suka jibanci maganganun da ake wato ta kaiwa kawowa a kai ko kuma ake ta cece kuce a kai na ziyarar da ita ƙungiyar Izala ɗin ƙarƙashin jagorancin malam suka kai wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda har suka jaddada masa goyon baya. Allah gafarta malam, ina da tambayoyi akan wannan tafiya insha Allah. Sai dai kafin in yi tambayoyin ina so in buɗe da tsokaci akan abubuwa guda uku. Abu na farko shine ala gafarta malam, a lokacin da na ji labari ko kuma na karanta a kafafen sada zumunta cewa ita Izala ta kai wannan ziyara, wallahi ban yadda ba. Sai da na ji wani na ji shakku a raina cewa anya ko wannan lamari zai iya zama gaskiya. Saboda haka daidai lokacin sai na nemi nambar wayar malam dan in tambaye shi in ji gaskiya ne an kai wannan ziyara, kuma an kai me dalilin da yasa aka kai wannan ziyara. To sai Allah ya kaddara ban samu nambar malam ba, ban samu magana da shi ba. To kuma sai Allah ya warkar da ni, domin ina zaune a gida a jiya da safe kawai sai na samu wani jawabi da malam yayi mai tsawon minti 32 har da dakikai 17, wanda a ciki yayi bayanai dalilai guda 4 wanda in Allah yadda zamu dawo kan dalilan na kaiwa ziyarar da kuma jaddada goyon bayansu ga Ganduje cewa ya kamata ya ci gaba da rike ragamar gwamnatin jihar Kano. In Allah yadda za mu dawo kan dalilan. Daga baya kuma sai na ga wani jawabi ko kuma bayani da Dr. Ahmad Gumi ya yi, wanda shi kuma a ciki ya faɗi ra'ayin shi ko fahimtarsa cewa ziyarar da aka kai bata dace ba. Sannan kuma sai na ga wani sabon jawabi da malam ya yi raddi ga wato shi Dr. Ahmad Gumi, wanda a ciki malam ya kawo misalan wato waɗanda aka zarga a baya, kuma ya ce shi bai ga laifin wato ziyarar da suka kai ba. Sannan har yake cewa magana ce ta ilimi, idan Dr. Gumi ya san wani abu daban wanda su ba su sani ba ya fito ya bayani a kai. To ala gafarta malam, sauraron wannan jawabai sai suka cika min zuciya da tambayoyi, kuma na yi imanin cewa sun cika zuciyar masu sauraro da yawa waɗanda suka saurari wannan jawabi. Wato na tabbata cewa su ma waɗansu daga waɗannan tambayoyi sun bujiro musu. Saboda haka nake buƙatar malam ya ba da lokaci ya saurari waɗannan tambayoyi kuma a yi mana jawabai a kansu, domin ni in waraka, kuma insha Allah 'yan uwa waɗanda su ma mai yiwuwa sun saurara kuma mai yiwuwa waɗansu daga waɗannan tambayoyi sun bujiro musu su waraka. Wannan shine tsokaci na farko. Tsokaci na biyu, ala gafarta malam, ban so a ce na turo waɗannan tambayoyi ta wannan kafa ba. Shi yasa ma tun da farko na ce sai da na nemi wayar malam don in ji ansar tambayoyin, sai kuma daga baya na samu waɗannan jawabai da aka yi. To amma sai kuma na ga jawaban malam shi ma a Facebook ya saka su, sannan shi ma ɗan gidan Gumi ya yi bayanin shi aka ɗauka aka sa a Facebook, sannan kuma malam ya sake yin raddi nan ma aka sa a Facebook. Sai na fahimci kamar malamai sun sunnanta mana cewa kenan za mu iya irin wannan jawabi a Facebook ko kuma mu yi tambayoyi a Facebook mu ma, ko kuma waɗansu kafofin yaɗa zumunta ɗin. Saboda haka ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kenan na zaɓi nima in turo tambayoyin ta wannan kafa. Abu na biyu da ya sa na turo wannan tambayoyi ta wannan kafa shine jawaban da malam ya yi ta wannan kafa ya yi su, kuma da yawa daga masu sauraro sun saurara, kuma kamar yadda na ce mai yiwuwa su ma waɗansu daga tambayoyin da suka bujuro min a zuciya su ma sun bujuro musu. Saboda haka kenan idan malam ya yi mana jawabi baki ɗaya to dukanmu za mu waraka insha Allahu. Abu na ƙarshe, wato tsokaci na ƙarshe da nake so in yi kafin in fara tambayoyin shine cewa dukkan waɗannan tambayoyi da zan yi malam, kowanne akwai tsokaci da zan yi a kai, kuma dalilin da yasa zan yi tsokacin saboda malam ya fahimci me yasa na yi tambayar. Fata na Allah ya samu dace. Zan fara da dalilan da malam ya bayar. Malam ya bada dalilai ne guda 4 na dalilin jaddada goyon bayan da suka yi wa Ganduje, in ba na manta ba. Dalili na farko da malam ya bayar shine cewa cibiyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Ganduje Foundation, tana ayyukan alkhairi masu yawa, tana ɗimbin ayyukan alkhairi, saboda haka su malam suka ga ya dace a jaddada masa goyon baya.
dalili na biyu shine cewa Ganduje ya haɗa kan ƙungiyoyin addini na Izala da Tijjaniya da Ƙadiriya ta hanyar rarraba mukaman gwamnati a tsakaninsu. Dalili na uku da malam ya bayar shine cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana taimaka ƙungiyoyin addini. Sannan abu na ƙarshe da malam ya bada a matsayin dalili shine cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na bawa malamai ko kuma limaman masallatan juma'a wani abin hasafi. To malam ina da tambayoyi akan waɗansu daga dalilan. Tambaya ta kuma ta farko ta jibanci ko kuma jerin tambayoyi na farko sun jibanci dalili na farko ne, kuma dalili na farko malam cewa yayi Ganduje Foundation na taimakawa al'umma, saboda haka a zaɓi Ganduje ko kuma suka zaɓi su yi Ganduje mubaya'a ya ci gaba. To malam tambaya ta ita ce wai shi Ganduje da kuɗin aljihun shi da kuma taimakon da mutane suke bayarwa Ganduje Foundation take aiki take tallafawa da malam yake magana, in ma mun ɗauka ana tallafawar kamar yadda ake faɗa a gidajen rediyo, ko kuwa da kuɗin gwamnatin jihar Kano yake yi. Idan da kuɗin shi yake yi alagafarta malam, to me hikimar a ce sai an goyi bayan shi ya ci gaba da zama gwamna zai ci gaba da aikin alkhairin da dama da kuɗin shi yake yi? Afuwan. Kuma dama na ji malam ma a cikin jawabin yake cewa ai tun kan ya zama gwamna, tun ma kan ya zama mataimakin gwamna yake waɗannan ayyukan alkhairi. Kenan zan iya ɗauka cewa alagafarta malam ko bai ci gaba da zama gwamna ba zai ci gaba da aikin alkhairin, tun da dama abu ne da yake yi tun kan ma ya zama gwamna. Inda kudin aljihun shi yake yi kenan alagafarta malam. In kuma hakan ne, to me hikimar a ce sai an goyi bayan shi ya ci gaba saboda wannan aiki ne wanda ko da shi a gwamna ko baya gwamna zai ci gaba, inda kudin aljihun shi yake. In kuma alagafarta malam ba da kudin aljihun shi yake ba, da kudin al'ummar jihar Kano yake ɗiba yana ba kungiyar, ita mu kungiyar take aiki da sunan shi ba da sunan gwamnati ba, to alagafarta malam hakan ya halatta a musulunci? A fahimtar alagafarta malam da kuma kungiyar Izala reshen jihar Kano, shin ya halatta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗebi kuɗin gwamnatin jihar Kano, kuɗin baitulmalin jihar Kano ya ba wa kungiyar da take aiki da sunan shi, ita kuma ta je ta yi aiki da sunan shi, ta ce ita ce ta yi aikin ba gwamnatin jihar Kano ba? Kenan alagafarta malam wannan ita ce tambayar, in har mun ɗauka cewa da kuɗin gwamnati yake. In kuma da kuɗin al'umma ne, wato da kuɗin shi ne, tambayoyi sun riga sun gabata. Akan dalili na biyu alagafarta malam ya ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya haɗa kan ƙungiyoyin Izala, Tijjaniya da Ƙadiriya ta hanyar rarraba mukamai, kuma har malam yake cewa wannan ya rage yawan rikice-rikice da ake samu na addini da rashin fahimtar juna. To tambaya ta alagafarta malam, shin dama rikice-rikicen da muke ji da kaiwa kawon maganganu da muke ji a mimbarin Izala da na Tijjaniya da na Ƙadiriya dama ba akan tauhidi bane alagafarta malam? Dama ba maganar bambancin fahimtar addini bane yasa ake waɗannan? Dama alagafarta malam magana ce ta an ba waɗansu mukaman gwamnati, wani bangare ba su samu ba, an ja wani bangare jikin gwamnati, wani bangare wato baya jikin gwamnati, shi yasa ake waɗannan rikice-rikice? Alagafarta malam, in maganar ce to, in kuma a'a ne, to ya za a yi ba da mukamin gwamnati ya rage rashin fahimtar addini? Alagafarta malam sai tambaya ta gaba, wanda kuma yanzu zan dunkule gaba ɗaya dalilan ne in tambayi alagafarta malam cewa dan Allah malam, a waɗannan gaba ɗaya jawabai ga waɗannan dalilan gaba ɗaya, menene ya shafi talakan Kano kai tsaye? A waɗannan dalilan da aka bayar, menene inganta rayuwar ɗan Izala kai tsaye? Abinda nake nufi shine alagafarta malam, na so a ce da aka ce kungiyar Izala tana goyon bayan Ganduje, sai alagafarta malam ya gaya mana yawan asibitocin da ya gina musamman a karkara domin rage yawan mutuwan mata ko kuma jigatar mata ko wahalarsu wajen haihuwa. Sai malam ya gaya mana matakan da Ganduje ya ɗauka wajen rage zazzabin cizon sauro a jihar Kano don a rage yawan mutanen da suke galabaita ko kuma suke mutuwa dalilin malaria. Ko kuma malam ya gaya mana tallafin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa marasa lafiya masu fama da manya-manyan ciwo irin su kansa, irin su ciwon koda, wanda ga ɗaruruwansu a asibitin Malam Aminu Kano, ga ɗaruruwansu a asibitin Nasarawa, ga ɗaruruwansu a asibitin Murtala, ga sunan a asibitin Sasanusi. Sai so malam ya gaya mana me Ganduje ya yi na inganta rayuwarsu ta hanyar rage musu raɗaɗi. Ga masu ciwon koda nan malam suna cikin bala'i
duk wata wani duk wata biyu, wani a wata ɗaya so biyu sai ya je an yi masa dialysis ya biya 12,000 17,000. Da yawa daga cikinsu suna fama da abin da za su ci. Da yawa daga mutane likitoci suna gaya min a nan asibitin Malam Aminu Kano suna mutuwa ne don ba su da daman a wanke musu jini. Wani tallafi Ganduje ya musu? Ala gafarta malam, wani aiki Ganduje ya yi? Na so malam ya gaya mana aikin da Ganduje ya yi a ɓangaren noma don inganta noma, ko kuma a ɓangaren kasuwanci don haɓaka kasuwancin jihar Kano, ko kuma a ɓangaren makarantu domin haɓaka ilimi na jihar Kano. Da malam sai ya gaya mana wani hoɓɓasa Ganduje ya yi wajen tallafawa malaman firamare a kuma tabbatar an musu promotion, an biya su akan lokaci, an ba su azuzuwa wanda suka dace a koyar da 'ya'yan mutane a ciki, sannan kuma an ba su kayan aiki yadda ya dace don a tabbatar da cewa sun yi aikin kamar yadda ya dace, don a tabbatar da cewa yara sun samu ingantaccen ilimi. To amma sai na ji malam duk bai yi waɗannan bayanai ba, bai gaya mana mai Ganduje ya cimma a waɗannan ɓangarori ba, amma ya je ya mana bayanai akan abubuwan da ni a fahimta ta ala gafarta malam, amma ƙarin bayani nake nema. Ba su shafi rayuwar talaka kai tsaye ba. Kuma na ce rayuwar talaka ba a zo a ce min wato ai yana tallafa malaman addini su kuma suna koyar da addini ba. Malaman addini a fahimta ta dan Allah suke ayyukansu, da yawa daga cikinsu suna da sana'arsu ko aikin da suke yi, kuma ko Ganduje ya tallafa musu ko bai tallafa musu ba za su ci gaba da abin da suke yi, don tun kafin Ganduje, tun kan ma a san za a yi Ganduje ake koyar da addinin musulunci a jihar Kano. Saboda haka ba irin wannan dalili nake nema ba ala gafarta malam, dalilin inganta rayuwar al'umma kai tsaye da gwamnati yayi, wanda a dalilin haka ne ita kungiyar Izala ta ga cewa ya dace ta goyi bayan shi nake nema. Tambaya ta ƙarshe akan wannan gabar ala gafarta malam shine, shin malam yana ganin ta kai, wato Salihu Sagir ta kai da Abba Kabiru Yusuf, waɗanda su ne manya-manyan wanda suke takara da Ganduje, ba za su yi duk abin da malam ya faɗa ba za su haɗa kan malamai ba za su tallafa ƙungiyoyin addini ba za su taimaka ƙungiyoyin al'umma ba za su yi cibiya danta taimakawa wato marasa ƙarfi kamar yadda Ganduje Foundation take yi ba za su ba wa limaman masallatan juma'a tallafi ba. Shi yasa su aka ki goyon bayan su, aka zaɓa a goyi bayan shi Ganduje din. Waɗannan su ne tambayoyi akan gaba ta ɗaya, wato akan dalilan. Tambayoyi na gaba akan misalan da malam ya bayar ne, domin na lura cewa a jawaban biyu gaba ɗaya, na farko da kuma wanda aka yi wa Dr. Gumi raddi, malam ya ba da misali da wato hadithar ifk, wato hadithar da ta faru akan sayyida Aisha radiyallahu anha. Sannan a ɗaya daga cikin biyun malam ya ba da misali da zargin da aka yi wa annabi Musa kuma Allah ya wanke shi. To ala gafarta malam, tambaya ta anan ita ce, me hikimar misalta zargin da ake wa Ganduje da kuma zargin da aka yi wa sayyida Aisha radiyallahu anha? Me hikimar misalta ko kuma kawo misalin zargin da aka yi wa annabi Musa a cikin zargin da ake wa Ganduje? Dalilin kuma da yasa nake waɗannan tambayoyi ala gafarta malam, ina tunawa cewa a lokacin da, in ba na manta ba, Atiku yake mataimakin shugaban ƙasa, ya taɓa zuwa Kano aka jefe shi. Bayan abin ya faru, Malam Adamu Ciroma, wanda a lokacin shine ministan kuɗi, sai ya fito yana jawabi cewa, ko kuma yana cewa ai an taɓa yi ma annabi ma jifa, ko kuma an taɓa jifan annabi ma a Ta'ifa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam Ja'far ya fito ya jawabi, ya kausasa harshe matuƙa, kuma na ga ya dace ya kausasa harshen, yake cewa abin da Malam Adamu Ciroma ya yi ba daidai ba ne. Kuma a ciki har yake cewa shin Malam Adamu Ciroma yana kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallama ne da Atiku, ko yana kwatanta mutanen Kano ne da mutanen Ta'ifa kafin su musulunta? To ala gafarta malam, hikimar waɗannan misalai da aka yi, shin ana kwatanta Ganduje ne da sayyida Aisha radiyallahu anha, ko kuma da annabi Musa alaihi salatu wassalam, ko kuwa? Ala gafarta malam, shin ana kwatanta Abdullahi ibn Ubay da Ja'far ne, wanda shi dai Abdullahi ibn Ubay mun san ayoyi sun sauka da suke nuna munafiki ne, wato wallazi tawalla kibrahu kenan a cikin suratul Nur. To ala gafarta malam, shi ma Ja'far wannan misalin ake masa?
alagafarta malam akwai waɗansu tambayoyin akan dai wannan misalin. Alagafarta malam shin ita ma sayyida Aisha akwai bidiyo ne akan zarginta? Dan na ga dai a na Ganduje akwai bidiyo, ga bidiyo nan na ta yawo, ba kuma ina cewa bidiyon gaskiya ba ne, shi yasa ma zan yi tambaya ta gaba, shin ita ma sayyida Aisha an kafa mata kwamiti da zai bincike ta, a wanke ta idan ba ta da laifi, in kuma tana da laifi a hukunta ta taki zuwa gaban kwamitin? Abu na gaba alagafarta malam shin ita ma sayyida Aisha ta hayi lauyoyi su je kotu su nemi a hana binciken ko kuma a kawo tarnaki ga binciken kamar yadda Ganduje wato ake zargin yayi? Alagafarta malam ina ga waɗannan tambayoyi ya kamata a ansa su, saboda idan wato abubuwan da suka faru da sayyida Aisha ba iri ɗaya bane da na Ganduje, sai in ga kamar babu hikima, ko da yake dai bayani nake nema alagafarta malam, sai in ga kamar babu hikima akan wato yadda aka yi misalan. Amma dai akwai waɗansu tambayoyin har yanzu akan dai hadithar ifkin da kuma wannan magana da ake ciki. Kuma tambayar ta gaba ita ce alagafarta malam shin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaurace wa sayyida Aisha radiyallahu anha ko bai kaurace mata ba a lokacin da aka yi wannan zargi kafin a wanke ta? Alagafarta malam wato a karatun da kuka koya mana abin da ya faru shine bayan an yi wannan zargi, alagafarta malam annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kaurace wa sayyida Aisha dalilin zargin, har sai da ayoyi suka sauka daga wato Allah subhanahu wa ta'ala, wato daga shadidul quwa, suka wanke ta, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo mu'amala da ita. Har ita sayyida Aisha take cewa a hadithin ifkin take cewa walam yajlis indi mundu qila ma qila, walam yajlis indi mundu qila ma qila, tace bai ƙara zama a gurina ba tun daga ranar da aka faɗa abin da aka faɗa. Kuma har ta ci gaba da jawabi cewa ba a sake sai da aka yi wata guda ba a sauke masa wahayi ba bayan abu wato an yi wannan zargi. Kenan ma iya cewa sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata guda bai ma zauna inda Aisha take ba radiyallahu anha. Ba magana ake ne ya kusance ta ba, ba magana ake ne ya zauna siraha ba, ba magana ake ne ya shiga ɗakin ta ba, a'a magana ake na cewa alagafarta malam idan ya zo inda ɗakin ta yake sai ya ɗaga labule a daidai lokacin da take cikin raɗaɗin ciwon wannan abu, sai ya ce kaifa tikun, wato ya mai jiki, in ba na manta larabcin ba, sai a ce masa da sauki, sannan sai ya juya ya tafi, baya ma shiga ya zauna inda take. Bai shiga ya zauna inda take ba sai ranar da ya zo ya same ta su hudu da wata baiwa guda ɗaya da sayyidi Abubakar radiyallahu anhu da kuma matarsa radiyallahu anha da sayyida Aisha. A ranar ne ya zauna, kuma a lokacin a gurin aka yi wahayi akan waɗannan ayoyi na suratun Nur waɗanda suka zo suka wanke ta. To alagafarta malam idan annabi ya kaurace wa matarsa wadda ya fi so fiye da kowace mata, dan gashi nan a hadithi an tambaye shi sallallahu alaihi wasallam wa kafi so, yace Aisha radiyallahu anha. Sai mai tambaya yace masa a cikin maza nake nufi, sai yace mahaifinta. To ala gafarta mala idan annabi ya kaurace wa matarsa da ya fi so ya ki ma zuwa inda take ya zauna, to a ina su malan suka samu sunnan zuwa a je a jaddada wa Ganduje goyon baya daidai lokacin da ake zargin? Ala gafarta malan wato sai in ga kamar cewa da a ce an jira, ko da yake na ce ba wato ba an so shi nake bayarwa ba, amma dai tambayar ita ce dai ala gafarta malam bari in jaddada ta. Idan annabi ya kaurace wa matarsa da ya fi kowace so akan wannan zargi da aka yi mata, sai da ya wata guda tana cewa walam yajlis indi mundu qila ma qila, kuma sannan take cewa an yi wata guda kuma ba a yi wahayin ba, ma'ana ya kaurace mata tsawon wajen wata guda akan zargin. To a ina su malam suka samu sunnar a je a jaddada wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kai koma a masa jaje a wannan yanayi da ake ciki? Alagafarta malam tambaya ta gaba akan dai wannan maganar ita ce, alagafarta malam wai shin menene ma hikimar kawo misalai na sahabiya matar annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi zargi kuma aka wanke a cikin wannan bigire? Me dalilin ko kuma hikimar kawo misalin annabi Musa wanda shi ma an warke
abin da nake nufi me yasa malam kuma bai kawo misalan waɗanda ko kuma sahabban da su kuma aka zarga, aka yi bincike, aka same su da laifin kuma aka hukunta su ba, kamar su Fatimatul Makhzumiyya wadda gashi nan bayan an same ta da laifi har sai da ma wato danginta suka samu Usama radiyallahu anhu ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nema ya shiga kar a hukunta ta, idan Annabi ya matukar ɓaci har ya zo ya huɗuba yake cewa wallazi nafsu Muhammadun biyade ko kuma wallazi nafsi biyade law Fatimatu sariqat, ma'ana ko da Fatima ce ƴata ta yi sata, ko kuma law Fatimatu fa'alat dhalika, a wani kaulin laqata'tu yadaha, da na yanke mata hannu, da na yanke mata hukuncin. Har yake cewa innama hallaka man kana qablakum annahum kanu yuqimuna al-hadd 'ala al-wadi wa yatrukuna ash-sharif. To ala gafarta malam, me hikimar a kawo na sahabban da aka wanke ba tare da an kawo na sahabban da su kuma aka zarge su da laifi, kuma su ma sahabban ne kuma aka same su da laifin kuma aka hukunta su ba? Ala gafarta malam, abin da yasa nake wannan tambaya, shin an kawo misalin wanda aka wanke ne dan ana ganin shi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje wankake ne? Ala gafarta malam, tambaya ta kusa da ta ƙarshe, ko na iya cewa ma ta ƙarshe a nan a wannan gabar ko kuma a yanzu, ita ce ala gafarta malam, shin ana goyon bayan binciken da ake wa Ganduje ne ko ba a goyon baya? Saboda a cikin wannan kaset, a cikin wannan jawabai da aka yi mai minti 32 da kuma mai minti kimanin 5 din, duk ba inda malam ya ce suna goyon bayan binciken, duk da cewa ga Daurawa da wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa wanda shi yanzu jami'in gwamnati ne, shi ya fito ya ce yana goyon bayan a yi bincike in an samu mai laifi da laifi a hukunta shi, idan Ganduje ne mai laifi a hukunta shi, idan kuma ba shi da laifi a hukunta shi Ja'afar. Amma malam a gaba ɗaya jawabin shi, malam na san ka ce lalle wato ana bincike kuma ku ba aikin ku bane ku yi bincike, amma baka ce mana ko kuna goyon bayan binciken ko ba kwa goyon baya ba. Saboda haka malam nake tambaya, shin kuna goyon bayan binciken ne ko ba kwa goyon baya? Sannan abu na gaba, idan kuna goyon bayan binciken, to ala gafarta malam, za ku iya yi ma al'umma alkawari cewa idan bincike ya tabbatar masa da laifi za ku dawo ku janye goyon bayan ku, ko kuma ku dawo ku cewa al'umma kun yi kuskure? Ala gafarta malam, sai kuma tambaya ta ƙarshe, tun da dama ɗazun cewa ne kusa da ta ƙarshe, ita ce na ji kuma daga ƙarshen jawabin mai minti 32 sai malam yake maganan cewa wato ko kuma ya buge da addu'o'in cewa Allah ya ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje nasara, Allah ya tallafa masa, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. To malam, maganar ita ce, shin kungiyar Izala ta yanke hukuncin cewa wannan zargi da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙarya ne, shi yasa aka yi masa waɗannan addu'o'i, ko dai an yanke hukuncin cewa ko ƙarya ne ko gaskiya ne za a goyi bayan shi ya ci gaba ne, wato komai ta fanjama shi yasa malam yayi waɗannan addu'o'i? Malam, ina bukata ansa waɗannan tambayoyi, kuma idan aka ansa su ko kuma na jira na ga wato nan da kwana 7 ba ansa su ba, to in Allah ya yarda zan dawo da jawabi na gaba wanda shi kuma ba iya kungiyar Izala za ta shafa ba, ko kuma ba sako ne ga iya kungiyar Izala ba, sako ne ga kungiyoyin addini gaba daya akan wato rawar da mu a fahimtar mu na mabiyansu muke ga ya kamata su taka akan siyasar Najeriya da kuma yadda ya kamata su mu'amalanci 'yan siyasar Najeriya. Saboda haka ina fatan Allah ya kara malam lafiya da kuma ilimi da imani da nisan kwana, sannan kuma ina fatan malam zai saurari waɗannan tambayoyi ya mana jawabi domin ni in waraka kuma sauran masu saurare su ma su waraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.